Bani kuɗin cefanen ba za ka fita. Kai. Ke kullum ba daga kafa? Yusuf kenan daga kafa? Kuɗin cefanen ma da zaka bayar sai kai complain Yusuf? Ina wace irin rayuwa ce? Abin da ya kamata a ce an san halin da mutum yake ciki. Ni kin ganta ma iya abin da kwana da ita kenan. Naira 50 ce fa wannan. Naira 50 me zai mun? In sayi abin da zan dafa abincin ni da kai da yarana. A wannan tafiyar da ake? Naira 50? To wannan tafiyar da ake naira 50 na rantse miki jarin wani ce. Kuma na gaya miki bani da shi. Sau nawa zan gaya miki ne? Kuma babun nan fa ba fa ni na je na rungumo ta zo min ba. Kawai baka tata na jita. Sai ka ce ta kaura daga gare ka. Ni ban santa ba. Ka nemo abin da zaka bani kawai in ci ni da ƴaƴana. Ki samu yar uwarki ta baki mai gwangwani daya. Ki nemi bagi ko da na 10 ne ki kara. Wallahi azim ba zan je ba. Kai ka kauro ne ka kawo ni gidan nan kai zaka je ka nemo mu abin da zan ci. Ba wata kishiyar zan karɓi wani ba gurin ta wallahi. To tunda ba za ki je ba ina miki fatan Allah ya baku yanda za ku yi. Ni ma ya addu'a in na fita in san da zan sai na dawo. Ka fita ka je ina? Ka je ina Yusuf? Ai ba inda zaka je. Fatima. Na? Ha? Za a fita ne? Zan. Kasuwan za a je? Kai. To ka dan tsaya mana a dan karasa soyayyen miyan ko da buredi ka dan ci kun san ka fita da yunwa ne. A'a. Ai yanzu in na tsaya za a samu rani. Amma dai abin da aka yi min jiya. Wallahi har damuna sai an sa maka. Ba rani ba. Kuma ke munafaka biki saki sa mijina ya ci abinci ranar girki na ya ci abincin ki ba. To wannan kuma ke kika jiyo. Idan baki nemi kin hada kai da ita ba mu tare mu rufa juna asiri ya yake so ai idan zan fita yawa da Allah a yi hakuri da abin da zai je yazo yawa A dawo lafiya jiya. Allah ya bada sa'a. Allah ya tsare. na wannan ko da yaushe tsintsiya ku rika aje tsintsiya bakin kitchen saboda kin san da ita ake share-sharen daki. Ba matsala yana ba ya dawo lafiya Allah ya tsare. Allah ya bada sa'a. Allah ya sa a samu abin da aka fita nema. Munafaka. Kin cuce ni, kin bata min miji. A ki ga laifina. Sakacinki ne. In kin ki shi da yini ai ne da kwana na karbe shi. Ki so shi ma da shekara. Dama hakan take. Fati kenan. Kina dafa mishi wannan zubu-zubun kazan. Ya za a yi ringa saurara na haina bani kuɗin cefanen kirki. Ke dai azzaluma ce. Allah ya isa tsakanina da ke tsinanniya. Ai kake zubar min da miya. Kake zubar min da miya. Kina ji ko wannan mata in kina cin kasa ki kiyayi ta shuri. Dan ruwa ba sa an kwando bane. Wallahi kika ce min kula zan ce cas ni da ke a gidana idan ba zan sa an maki. Na ce miki cas din ki sa a mun cikin out in ke kika auro ni. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Amu alaikum salam. An dawo? Sanin da zuwa. Yawwa. A can. Na. Ikon Allah. Sanin da zuwa. Bismillah. Zauna. Ka san shi an ce rabon mutum baya wuce shi. Wai zabo ne ko kaza? Na gaji da cin naman zaben ne shi yasa yau na ce bari in siyo kaza. Kaga gobe sai a siyo zaben ko a dinga dan caccanjawa. Ni ko kin san gashi ni ba cin kaza nake ba. Ai ni tsakanin na da kaza. Cinya kirji. To ba kirjin ci. Da nan. Ci kirjin. Yaro na? An dawo? Taho dan maman shi. Ya na gan ku zuru-zuru haka. Yaya? Kun dawo? Ba sa abinci su ci. Ba za ka ci bara da mai ba? Kin san fa sai dole sai ke. Ba matsala ai A dan akwai ɗan miyar dage-dagen nan a ɗan zuba musu ya sha sai su ci. ba matsala ai. Ga wata ma Wallahi yara na ba za su ci wannan barbaɗe da ake maka ba. Yara na sai dai dukkan masu yunwa ta kashe mu wallahi ba za su ci ba. Da Allah kin gari Allah ni saurara mun da Allah. Idan ke bakin ciki ya hana ki ci sai ki hana ƴaƴana ci? Ba za su ci ba. Ba za a sa maka barbaɗe da ake maka a ba yaya su ci ba. rabu da ita ba abin da ke damun ta rabu da ita ba abin da ke damun ta bakin ciki ne da mugun hali da girman kai kuma girman kai rawanin tsiya. Na ji ke kuma da kili da kilararo da ke barbaɗe mai abinci. Uban su ya fita ya je nemo ya kawo musu su ci. Yusuf ka ji kunya wallahi wallahi. Wallahi irin ku ne kuke za ki ga cikin ku a mace ranar gobe kiyama. Azzalumi. Ku zo mu je.
ai ran ma ai an san kara ma hukunci shine gida ko in ara maka ba dai ba san ka ba dama ai bana fata man tashi in ganka ranar gobe shiga mu je Allah ya isa Assalamu